Yau kai ne a gidan bulan namu? Ni ne kwana biyu. Allah sarki kwana biyu wallahi. Ya labari. Saduwa ta wuya. Wallahi tallahi. To ka san menene? Ina shago na ne kofa ta ci ta balle. To shine wani kawuna ya ce in zo in sai bulo guda biyu. Za a gyara mu. Bulo guda biyu? Bulo guda biyu. To shine ke dan duba an ga bulan nan kusa da kyau. Wallahi bulallukan namu suna da kyau amma manajan namu ne ba shi da mutunci wanda aka canza mana. Allah. Kai jiya ma da yunwa na wuni. Da yunwa na wuni. Kudin abinci ma ya baka sai ya sa a jinsa ya hada. Komai ya hada ya rike. Kuma kana nan dan azo ne? Dai ya zan yi. Ai ne ma kake dole me nema na tare da samu. Yanzu ya da bulan guda biyu dai. Bari ka gani. Ba ni aran waya kan kira shi ka gani. Zo mu samu waje. Okay to. Bari ka gani zaka ga ikon Allah. Hello, Boda ne? Sine. Akwai bulo. Akwai block. Akwai de Hausa, akwai bugu beturi. Akwai insi sita, insi bekwe, insi tekwe, insi sabima akwai. To ya kwarin sa? Block mu de inside prison, de sane, inside gini banki, de sine, inside gini titi de sine, inside gini gidama seki de sine. To muna nan gaban gidanka. Okay. Dan ba mu san gidan bulan ba. Muna son kanta 20 ne. Me yasa so gidan yanzu? Dala sai alaji. Da so gidan yanzu. Guy. Hello. Gani yanzu ga gidan mu ba ga ka ba. To yanzu muka shiga kike nafe wani yaro ya nuna mana gidan bulon na kai. Muna nan gidan bulo muna jiran ka. To nawa ni ba je gida ba je ba ka bani za yi fisari ya jira ni. Yanzu za zo la yanzu za zo. Yaro, dola, bagay, wani zama siya bulo, bagay shi ba. Ai sun yi nan, su biyu sun yi nan, za su sai mota 20. Sai mota 20 oga. Maza oga ka bi su, maza oga. Wani mutu wani, bara kira sa. Switch off. Beze yi ba sa se mota siri. Switch off no. No ba switch off. Kai. Oh. Boda. Sun dawo. Kai da iska ne rebi da si, da iska ne. Ala sine irin wannan mutu. Ala sine irin wannan mutu. Yo wai ga. Doki bi ga dafi. Amma doka kawai. Ana tara doki bi ga dafi shike da. Amma kaga ka fita nan karko an karko. Ai ba zan bari mu haɗu ba. Nagode na kaga gudunmawa ai. Sai ka ƙara shigowa.